A masu kallo barkanmu da wannan lokaci. A bidiyoyinmu na baya mun yi bayani akan cewa mun ɗauki wannan na ɗaya, mun ɗauki na biyu, mun yi bayanin abin da ya kamata a yi in aka samu fraction da kuma mabambantan alamun lissafi kaman haka. Wannan mun yi bayani cewa za a nemo LCM, wannan ma mun yi bayani cewa za a nemo LCM, kuma mun kwatanta yanda ake nemo LCM ɗin, wato lowest common multiple. Yanzu za mu ɗauki na uku, za mu ɗauki na huɗun nan sai mu yi bayanin su kuma abin da za a yi idan ana cikin lissafi an zo an samu wannan da ta alaman sau da kuma alaman rabawa. So na uku idan mun ɗauke shi yana cewa ne 5/8 sau 3/5. So wannan kaman yanda muka yi bayani yanda ya gabata mun ce ne in kana da multiplication sign wato alaman sau a tsakiya, kawai abin da za ka yi multiplying na sama da na sama, numerator to numerator. Wa'innan na saman su ne ake ce musu numerator, wannan na saman shi ne denominator. So za ka yi multiplying numerator to numerator. Saboda haka zai zama 5 sau 3 zai zama muna da 15 kenan. Over. Nan kuma shi ma za ka haɗa na ƙasa da na ƙasa. 5 sau 8 zai zama muna da 40 kenan. A nan a yanda muka samu haka, mun ga 5 zai iya shiga cikin 15, za a samu 3, sannan 5 zai iya shiga cikin shi kuma 40, za a samu 8. Saboda haka yanzu amsanmu ya zama 3/8. Sai na huɗu. Na huɗu shi ne muna da 5/8 a raba 3/5. So shi kuma dama in kuka lura za ku ga tun daga farko nambobin fractions ɗin duka iri ɗaya ne, kawai abin da yake canza su shi ne arithmetic sign wato alamomin lissafi. To dama babban abin da muke buƙata a gane yanda ake bambance-bambancen su yake wajen lissafi a yayin da ake dealing da fraction. Saboda haka abin da za mu yi a nan idan akwai division sign a tsakani, za mu yi abin da ake kira reciprocal, za mu ɗau reciprocal. Reciprocal shi ne za mu bar wannan yanda yake, shi kuma wannan sau ɗin za mu canza shi mu cire alaman rabawan nan, za mu cire shi sai mu sa alaman sau. Idan muka sa alaman sau shi kuma nan wannan na ƙasan 5 ɗin nan da yake ƙasa zai koma sama, shi kuma 3 nan da yake sama zai dawo ƙasa. Shi kenan an ɗauki abin da ake ce ma reciprocal. Saboda haka zai zama 5/8 sau 5/3. Yanzu a yanda muka yi haka kun ga ya dawo kaman yanayin wannan kenan. So in kuma kana da alaman sau a tsakiya multiplication sign kenan, dama mun ce ne za ka haɗa na sama da na sama za ka yi multiplying, na ƙasa da na ƙasa za ka yi multiplying. Shi kenan sai mu zo mu ce 5 sau 5 that's 5 times 5 zai ba mu 25, sai mu ce over. Sai kuma mu zo mu ce 8 sau 3. 8 sau 3 zai ba mu 24.
shikenan muna so mu mai da shi zuwa mixed fraction sai mu ƙarisa sai mu ce wannan 24 za ta shiga cikin 25 so nawa za ta shiga so ɗaya. Da raguwan nan ta shiga cikin 25 muna da raguwan ɗaya, raguwan ɗayan nan sai mu sa shi a nan, sannan sai mu sa over sai mu ɗauko 24 mu sai mu mai da shi yanda yake, ya zama one whole number 1/24. Shikenan mun samu wannan. So dama babban abin da muke buƙata kamar yadda na gaya muku shine a gane bambance-bambancen yanda ake treating plus, minus, times, division a wajen fraction. So ku biyo mu a bidiyo na gaba don ci gaba da kawo muku irin waɗannan bayanan cikin harshen Hausa. Sannan kar ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu yanda da mun sa sabon karatu za ku gani. Mun gode.